أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur da ke nan Wusatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna na fadilatu Sheikh Sa'id ibn Ali ibn Wahab al-Qahtani rahmatullahi alayhi bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai da kuma yin aikin daidai muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da gafara da jinkai zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu ya gafarta musu muna roƙon Allah ta'ala ya haskaka kabarinsu muna roƙon Allah da sunayensa masu girma na alhayyu alkayyum da ya hada fuskokinmu da nasu a gidan aljanna gobe kiyama a waɗannan kwanaki akwai wani malami na da na yi karatu a wurinsa na littattafai shekaran jiya nan Allah ya ɗauki rayuwarsa sunansa Malam Umaru Fantami yana layin gidan sarkin Fantami na yi karatu tun a yarinta na fikihu a wurinsa ɓangare mai yawa na ahalari da ishmawi da makamantansu kuma na fara karatu na luga a wurinsa duka shekaran jiya Allah ya ɗauki rayuwarsa ya ɗan kwana biyu yana jinya muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa Allah ta'ala ya ji kansa Allah ya yafe masa ayyuka da ya na daidai Allah ya karba al'amura da ya kuskure Allah ta'ala ya gafarta masa muna roƙon Allah ta'ala ya zama khalifansa akan iyalansa bayan rayuwarsa mu kuma muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addini ya ɗauki rayuwarmu akan imani
sauran waɗanda suke raye a cikin malamanmu Allah ta'ala ya ƙara musu tsawon kwana da lafiya da imani, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya gaba ɗayansu Allah ta'ala ya gafarta musu. Ina mai ba da haƙuri cewa kwana biyu ba a samu karatu ba saboda yanayi na tafiya. Ina da activities da yawa ne da suka sa zama yake da wahala, har ga Allah kusan a wannan satin ma ya kama ina Abuja ne don dalilai guda biyu, wannan ta'alim din da kuma Peace and Unity Convention. In ba haka ba gaskiya da bana ma Najeriya. Ina da wasu gayyace-gayyace da wasu kuma activities da ya zama wajibi na yi attending, so wasu zan iya shifting ɗinsu na yi, waɗanda ba zan iya ba kuma na haƙura. So sai don haka kenan sai nima a yi mun godiya da in daure na zama ina nan da in ba haka ba da wannan satin ma za ku neme ni ku rasa, insha Allah ta'ala rayuwar haka take. So in ana nan za a yi karatu, idan muna da wasu abubuwa ko muhimmai da suka jide mu gaba to sai a mana afuwa, amma dai za ku yi murna da ni cewa na zauna wannan satin a tilas ne don wannan darasin da kuma Peace and Unity Convention. So ai na cancanci a ce to mun gode go to Allah ya shi samu wanye lafiya. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 19 a Hisnul Muslim, kuma yau muna nawa ga wata? Muna 12 ga watan Jumada Ula, shekara ta Hijiriya 1445 insha Allah ta'ala. A wani babi za mu tashi a ramma? Babi na 36 ko? Okay. Babi na 36, du'a'u liqa'il adu wa dhis sultan. Babi da ke karantar da mu addu'a da ake yi a lokacin gamuwa da abokin gaba. Idan ka ci karo da abokin gaba, kai ka san wannan makiyinka ne, ko kuma wani mutum wanda yake mai mulki zu sultan. In an ce zu as-sultan shine wanda yake zu quwwatin wa qudra, lahu yadun qahira, shine wanda yake da ƙarfi da kuma iko, wato wanda ke da authority. Idan kana ka gamu da shi to ana so ka karanta ɗaya daga cikin waɗannan addu'o'i din, saboda in ba a yi rashin sa'a ba, wani babu laifin da ka masa zalunci na fawa sai ce bari mu karyawa na mu ga me zai faru. To shi yasa mafiya yawa in aka samu mulki da fawa, in babu tsoron Allah to bala'i ne shi. Wannan fa gamuwa da shugaba din ba fa wai wanda yake gaba da kai ba, a'a akwai babi guda na wanda ke gaba da kai, wanda baya ma gaba da kai, to ana so in ka ci karo da shi kai addu'a Allah ya kare ka. Saboda authority in babu imani, in babu ilimi na addini, in babu mutunci, to yakan saka girman kai da faɗin rai, mutum ya rika jin kaman shi Allah ne, wani ji yake kaman shi mala'ika ne. Amma in aka samu authority da imani da ilimin addini da kuma dattaku, to shi wannan authority sai sa humility, shine sai sa tawazi'u, sai ka ga kaskantar da kai iyaka da tausayi da jinkai. Shine wani karo sai ka ci karo da mai mulki sai ka dauka kan ba mai mulki bane. Me dalili? Saboda ko tasirin imani ko ilimi ko kuma halin dattaku ko kuma dukkaninsu gaba daya. To shi sa idan ka ci karo da abokin gaba, so kullum sunna ta karantar da mu baka fatan gamuwa da abokin gabanka. Ko a masallaci Allah ya kare ka gamuwa da abokin gaba, babu alheri ko a masallaci ba a fata. Amma in ka gamu da wani kasan yana gaba da kai, ko makiyinka ne ko mai hasada da kai ne, to kana gani sai ka karanta ɗaya daga cikin waɗannan addu'o'i da suke cikin wannan babi mai albarka insha Allahu ta'ala. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Addu'a ta farko ita ce addu'a ta 126 a Hisnul Muslim. Ikra. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ
min shururihim. Wannan addu'a ita ce ta farko. Allahumma ya Allah, inna lalle mu naj'aluka muna sanya ka fi nuhurihim. Menene annahar? A'la sadr, sama da kirji kaman nan kalmar nahar shine daya, nuhur kuma jam'i ne, jam'u taksir. Ya Allah, mu muna sanya ka kaman akan karfin su, kan kirjin su, saboda yawanci nan wurin karfi ne. Sannan na biyu, duk wanda zai nufe ka physically dan ya cutar da kai, da kirji yake fara tashi. Za ka ga nan din shi yake tunkuɗa shi, kuma karfin a nan yake. To ko da ku ba a physically zai cutar da kai ba, sai aka aiki da nuhur din, saboda me? Saboda kirjin iya da tasiri wajen yin wani abu na cutarwa, ko da ku ba da kirjin bane, ko da ku ba physically bane. To yasa sai annabi ya ce, sai ka ce Allahumma ya Allah, inna lalle mu naj'aluka muna sanya ka fi nuhurihim, akan karfin su, shine kaman kirjin su zuwa saman wuyan su. Wa na'udhu bika, muna neman tsarinka min shururihim, daga dukkan sharrorinsu. Wannan addu'a tana da matukar muhimmanci. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim. A hadithin cewa yayi, riwaya ne na Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu an, shine Sa'ad bin Malik bin Sinan, yace annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, idza khafa qauman, idan ya ji tsoron wasu mutane saboda sharrinsu, a hadithi na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, hadithi na 1037, idan ya ji tsoron mutane saboda sharrinsu, yana gamuwa da su sai ce Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Ya Allah, mu muna sanya ka akan karfinsu, kan kirjinsu, kuma muna neman tsarinka daga sharrorinsu. In Allah ta'ala ya yadda ka karanta wannan addu'a, dukkan ƙiyayyar mai ƙiyayya da hassadan mai hassada da ƙiyayyar maƙiyi, wallahi al'adim sai dai ya barka. Magabata da dama sun karanta, kuma Allah ta'ala ya kare su. Shi mai ƙin kafa babu yadda ka iya, in ba Allah ba wanda ya isi kada kana gare shi. Kana iya faɗawa rijiya ya ce ka tada ƙura, ka ɓata masa kaya. An samu wani, an ce abokin gabanka ya mutu, aka ce, ya ce tukunnama, aka ce mai kuma ya saurayi, ce sai ya je lahira an koro shi. An ce gaba ɗaya lahira ba sunansa a list, me ya kawo shi? Wato ya je lahiran a yadda da cewa ana tsammanin zuwansa, ko da bai kyautata ba, rahama ce. Shi burinsa a lahiran a koro shi, a ce wallahi ya je can ma ba a karɓe shi ba. Kai ka ji ƙiyayya. Kuma dukkan ƙiyayya wace tafi sharri? Babu ƙiyayya a duniya mai wahala irin ta hassada. Tafi kowace ƙiyayya, hassada tafi kowace. Shi yasa magabata ke cewa wai kullul adawati qad turja ifaqatuha illa adawatu man adaka min hasadin. Dukkan ƙiyayya da gaba ana tsammanin su gushe, amma banda gaba da ƙiyayyar mai hassada. Shi matukar bai ga ka lalace ba a duniya, to hankalinsa ba zai kwanta ba. Shi yasa babu cutar, babu abokin gaban da ke da wahala ka gamsar da shi a duniya kawai mai hassada da kai. Ko alheri kai wa mai hassada, shi tunaninsa yaya aka yi wani ya samu damar ya mun alheri ni ban samu ba. Shi ba godiyar yake ba, me yasa damar ta hannunka ne ba ta hannunsa ba. To shi yasa cuta ta hassada ta fi kowace cuta a cikin gaba iya magance ta. Ai ya ishe ka dalili, an fi saukar da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Waɗannan surori biyu, daga cikinsu akwai wa min sharri hasidin, duka dan sharrin mai hasada aka saukar da irin waɗannan, don a kare ka daga mai hasada. So shi sa a ƙa'ida, ko kokwanto kake wane masoyi ne ko makiyi, to ka karanta. Don a yanzu saboda lalacewan zuciya, haƙiƙanin gane masoyi wani lokaci yana da wahala. Wani za ka iya masa dukkan alheri, amma ran da ya samu gaba kuma cutar da kai zai yi. To Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. So ko da hassada wani yake da kai, karanta wannan addu'a na da matukar muhimmanci. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim.
shi yasa hausawa sukan ce wai cututtuka uku in suka samu wani makamashi to ya zama rijiya gaba dubu, wanda ya baki ya ba wa Allah. Wato mahaukaci ya hau kura kenan, mahaukaci ya hau me, ya hau kura in aka same su. Wanne ne cututtuka? Babbar magana sai ka faɗa ai. Allah ya samu wanye lafiya. Addu'a ta 127 faqra. Allahumma anta 'abdi wa anta nasiri, bika aqulu wa bika asul wa bika uqatil. Allahumma anta 'abdi, Allahumma anta 'abdi wa anta nasiri, بك أعوذ وبك أصول وبك أصول وبك أقاتل. اللهم أنت عبدي وأنت نصيري، بك أجول وبك أصول وبك أقاتل. wannan addu'a ma'anarta shine Allahumma ya Allah anta kai ne, abudi bi ma'ana anta auni, kai ne mai taimako na. Auni bi ma'ana Allahumma ana ja'altuka fi nahari aduwi, ya Allah ni na sanya ka akan karfin abokin gabana. Wa anta nasiri, kuma ya Allah kai ne mai taimako na. Wa bika ajulu, da taimakonka ai ataharrak, da taimakonka nake jujjuyawa. Duk wani motsi da nake yi, ya Allah ta'ala da taimakonka nake. Wa bika asulu, da kuma taimakonka nake iya samun kariya ko nake isa zuwa ga abin da zan yi nasara. Wa bika uqatil, da kuma kai da taimakonka Allah nake yaki idan ka umurce ni da yaki. Wannan addu'a ita ma tana da matukar muhimmanci. Hadithi din riwaya ne na Anas bin Malik radiyallahu anhu. Anas bin Malik kuma khadimi ne, boyi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi din kuma yana cikin sunan na Imam Abu Dawud, hadithi na 2632. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya tabbatar da ingancin hadithi din. Allahumma anta abudi wa anta nasiri, wa bika ajulu wa bika asulu wa bika uqatil. Ita ma tana da matukar muhimmanci wajen taimakon Allah subhanahu wa ta'ala akan wanda yake abokin gabanka. Idan kana karantawa, Allah ta'ala zai dora ka a kansa. Mafhum? Tayyib. Magabata suka ce mafi girman sharri guda uku da ke iya faruwa a wurin masu iya magana shine na farko a samu talauci da lalaci. Idan mutum talaka ne kuma aka yi rashin sa'a ya zama malalaci, to sai taimakon Allah. Na biyu a samu jahilci da kuma zunzurutun girman kai. To duk inda jahilci, girman kai ya shiga cikinsa, to sai dai taimakon Allah. Sai na uku a samu ƙiyayya, hassada ta shiga cikinta. So waɗannan inda Allah ya jarabi mutum da ɗaya ya kuma ɗora wa kansa ɗaya, to sai taimakon Allah. Duk inda mutum yake maƙiyi, sai kuma Allah ya baka wata dama da bai da ita, to in hasada ta shiga ciki hasada, to sai kuma taimakon Allah. In kuma na biyu ne mutum wanda yake jahili ne, sai kuma ya samu girman kai, ga jahilci ga girman kai, to wannan fa sai taimakon Allah. Na uku ga babu talauci, sannan ga tsabar kasala, baya son ko motsa jikinsa kuma bayi da shi. Mafhum? Tayi, waɗannan su ne misalai guda uku. Allah ya samu wanye lafiya. Addu'a ta gaba da ake yi in an gamu da abokin gaba ko wanda yake da iko, ita ce addu'a ta 128 a Hisnul Muslim. Faqra ya ustaz. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ai sai mu kara hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mu kara hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mu yi wuturi mana hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil addu'a ce mai matukar muhimmanci, mai iya yiwa tana cikin addu'o'i uku da suka fi kowanne muhimmanci a wannan littafi da. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu, Allah ya wadatar mu, Allah ya wadatar mana, wa ni'mal wakil, madalla da wakilcin Allah. Ko ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko kuma ana cewa hasbiyallahu wa ni'mal wakil. To in ka ce hasbiya ya zama mufradi kai kadai ne, wato hasbiyallah, Allah ya wadatar mini, wa ni'mal wakil, madalla da wakilcin Allah. In ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil shine Allah ya wadatar mini, ya wadatar mana, madalla da wakilcin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadithi na hasbunallahu wa ni'mal wakil riwaya ne na Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu an. Hadithin iya cikin aljami as-sahih na Imam al-Bukhari rahmatullahi alai, hadithi na 4563, cewa addu'a ce da idan ka yi ta Allah yake kare ka daga fitintinu da sharri da hassada da kiyayya da cutarwa, wanda ya bayyana da wanda ma bai bayyana gare ka ba. Na farko mu ba da misalai guda ɗaya ko biyu ko uku. Ƙur'ani ya bayyana mana lokacin da annabi Ibrahim alaihi salam ya fara da'awa kiran mutane zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Ai da kira ya kai kira, kafiran zamaninsu suka yi niyyar cutar da shi, suka hura wuta da ta kai a ce mata wuta ta hakika, suka ɗauko annabi Ibrahim suka jefa shi a cikinta. Mai ya karanta Allah ya sa wutar bata cutar da shi ba? Shine hasbunallahu wa ni'mal wakil. Annabi Ibrahim ana jefa shi a cikin wutan, sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sai Allah ya ce ya ke wuta, ita ma wutar baiwar Allah ce. Sai Allah ya ce ya ke baiwa ta wuta, ki kasance sanyi. Mai iya yiwa ne akwai sanyi mai cutarwa, in aka sa ka a fridge kai awa ɗaya za ka gaya musu. To sai Allah ya ce wa salaman, sanyi mai aminci gawa ga annabi Ibrahim, kamar yadda yake cikin suratul anbiya aya ta nawa? Aya ta 69. Allah ya maka albarka. Kaga wutar da aka jefa annabi Ibrahim a ciki bata kona shi ba, wace addu'a ya Allah ya kare shi? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga ba du'a'u liqa'il adu kenan, kuma al'adu wa dhis sultan. Haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fita yaƙi, wani yaƙi? Yaƙin Uhud. Ai an ce masa innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsaskum su'un wattaba'u. Wani sura zai zama? Ali Imran aya ta nawa? Da 73. Yau kayi kusure, da 73 zai zama. Allah ya maka albarka, zai zama 173. kaga fiyayyen halitta shi kansa da aka ce abokanan gaba sun taru za su halaka ka, me yace? Sai yace hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah yace fanqalabu bi ni'matin minallah. Dalilin hasbunallahu wa ni'mal wakil suka juyo da falala daga wurin Allah. Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin, da ni'ima da falala. yace lam yamsasum su'un, babu wani cutarwa da ya faru gare su. Don me? Don annabi shugaban tafiya ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga annabi Ibrahim da ita ya karanta Allah ya kare shi daga wuta. Akwai cutar wanda ya wuce a jefa mutum a wuta? Amma duk da haka Allah ya kare, annabin mu Allah ya kare. Wani zai ce kuma ai wannan annabawa ne.
wallahi al'azim hasbunallahu wa ni'mal wakil hatta wanda ba annaba ba tana musu tasiri. Ni a rayuwa na ga amfanin hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni ga naune ba jiyau ba, amma ba yau zan baku labarin ba. Gaba na gaba shine daga cikin magabata akwai wani barin ba da labarinsa zai fi muhimmanci akan nawa. Iya daga cikin kibaru tabi'in, sunansa abu muslimin al-khawlani. Abu muslimin al-khawlani ko kuma a ce abu muslim abdullahi bin thawb al-khawlani, asalinsa mutumin kasar yaman ne. Ya rayu ya musulunta tun zamanin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma bai taba gamuwa da fiyayyen halitta ba. Sai da ya gamu da manyan sahabbai irin abubakar, umar radiyallahu anhu, amma ya musulunta tun a zamanin. So wannan rashin gamuwan ya sa bai zama sahabi ba, amma ya musulunta tun a zamanin, amma ba su taba gamuwa ba. Iya cikin al-mukhdirimun, su waɗanda suke sun rayu da fiyayyen halitta ba su gan shi ba. To a malaman hadisi sai a ce suna cikin kibaru tabi'in, sai a sa su a cikin manya-manyan tabi'ai tabaka ta farko. To shi yana cikin waɗannan. Ya tashi a ƙasar yaman, sai aka yi wani mutum sarki ne shugaba nasu, sunansa al-aswadul anisi. Shi kuma yana da'awar shi annabi ne, idda'an nubuwa, yana da'awar shi annabi ne. Kissan na cikin koda maktaba shamila juz'i na 18 namba na 9, kuma malamai da dama sun kawo manaƙib nasa da yawa, irin imam ibnu hibban, irin ibnu abdulbarri rahmatullahi alaihi da makamantansu da yawa sun kawo virtues na wannan bawan Allah. Me ke faruwa? Shi abu muslimin al-khawlani alaihi rahmatullah, sai shi al-aswadul anisi da yake cewa shi annabi ne, duk wanda ya masa inkari sai sa a kama shi a yanka yadda ake yanka rago, wasu kuma sai sa a kama sai a jefa su a cikin wuta. Haka yake ta yi, ya sa duk bayin Allah na kware suka gudu a cikin garin da yake a yaman. Da ya yi abin da yake sai ya ce wa isa ya mun inkari, sai jama'a da ke tare da shi suka ce la na'lamu ahadan illa aba muslimin al-khawlani, la na'lamu ahadan illa aba muslimin al-khawlani, ba mu san me maka inkari ba sai abu muslimin al-khawlani. Sai yake tambayan abu muslimin al-khawlani, ce ku zo da shi, aka zo da shi. Sai ya ce ga abin da nake yi, yana kama mutane ya yanka, wasu zai kona da wuta, me ka isa ka ce a kaina? Sai ce me kake so in ce ka gaya mun abin da kake so ka bada. Ya ce ba zan gaya ma kuma ba sai gaskiya. Menene gaskiyar? Kuma gaskiya shine daman kalimatu haqqin tuqalu inda sultanin ja'ir wa fi riwayatin fajir, kamar da ya tabbata a sunna. Mafi girman jihadi shine kai ido da ido da shugaba azzalimi ka gaya mar gaskiya, ba wai ka aika mar kawai sako daga nesa ba, ka je gaban sa ka bada. Gaban gaskiya gaban shugaba ta fi wahala akan faɗanta daga masallaci. Ka tinkare shi ya kalli idan ka gaya masa. Jarumai ke iya wannan, ba wanda zai iya sai wanda ya shirya. Wani zai iya yin bala'i daga waje, amma sun gido da ko sai ga ranka da Allah ya taimake ka ranka da ba zai iya yi ba. So amma ba za ka iya gane wahalan faɗan gaskiya ga shugaba ba sai ka yi mu'amala da mai mulki ka ga yadda wahalar take. A nan za ka gane kai jarumi ne ko ba jarumi ba. Mafhum? Tayyib. Abu muslim al-khawlani ya ce masa abin da kai ranka ya dade zalunci ne, da'awar annabta da kake yi haramun ne, bai halatta ba, kaza kaza. Ya ja kunnansa, sai ransa ya ɓaci. Shi wannan al-aswadul anisi fa amara binarin fa udrimat, sai ya sa aka hura wutar da ba a taba hura irin ta ba a wannan lokacin. Ta kai matakin da idan tsuntsu ya tashi can sama zai wuce ta samanta, wutar saboda harshenta sai ya jawo tsuntsun ya fada ciki, ko ta samanta tsuntsu baya iya giftawa saboda karfinta. Aka zo da abu muslimin al-khawlani, burbudin masu imani ɗaya biyu da ke wurin hankalinsu ya tashi, suna ga zai shiga uku, za a halaka shi, za a yi kaza kaza. Aka ce zai iya maimaita wannan abin da ya faɗa na wa'azin gaskiya, ya ce zai maimaita. Ya kuma sake kallon idan al-aswadul anisi ya maimaita masa, sai ya ce a jefa shi a cikin wuta. Sai aka dauke shi akan majajjawa, saboda ba zai a dauke shi da hannu ba. Ana daukan shi akan majajjawa, sai yana karanta addu'a. Afuwan ku bari dan kurbi ruwa ko insha Allah.
jazakumullahu khairan. Da aka ɗora shi kan majajjawa ana ƙoƙarin jefa shi daga cikin addu'ar da yake sai yake ce ya ɗan dakada ya malla yi huzamu junduhu wala yi gulabu auliya'u anta hasbi wa man kunta hasbahu faqad kafaita hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Kaga sai aiki da hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Da aka jefa shi a wutan, gabanin jefa shi an daura hannayensa da kafafuwansa, wallahi alladhi la ilaha illa huwa, sai igiyar da ke hannun ta kone, wadda take kafa ta kone, shi jikinsa ba abin da ya kone, tufafin da ke jikinsa ba su kone ba. Ya fito daga cikin wutar iya tafiya a kanta yadda ake tafiya a kan tsandauri, haka yake tafiya a kan wutar. Yana fitowa sai aka gaya wa shi sarkin al'aswadul annisi cewa wannan fa abin da ya zai sa duk jama'ar da kai imani da kai su fasa, za su ce kai annabin karya ne, saboda wannan abin da ya kai ba kai saka yi ba, kuma shi bai ce shi annabi bane, ya ce shi mabiyan annabi Muhammad ne. Kaga aiki ne ya zama kira yake zuwa ga addininsa ba naka ba. Kuma gabanin ya jefa ya san da ya faɗa ke cewa in kunta ala haqqin fasayunjikal haqq wa in kana ala al-batil fasatarau, yace in kana kan gaskiya to gaskiyar ta kubutar da kai, in kuma akan barna yake ku za ku ga me zai faru gare shi. Ya fito da kafarsa iya tafiya a wutan, ba abin da ya faru gare shi. Yana fitowa aka hada baki sai ya bar garin, aka kore shi. Yana fita daga nan sai tafi garin Madina a lokacin khilafa na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Sayyidina Umar na ganin sa, shi bai san waye ba, sai ce masa min aina anti, daga ina kake? Yace min al-Yaman, daga Yaman. Sai ce yayi labarin wannan musulmi bawan Allah da aka jefa shi a wuta, Allah ya kubutar da shi kamar yadda ya faru ga Annabi Ibrahim. Me sunansa ne? Sai ce wa Sayyidina Umar sunansa Abdullahi bin Thawb. Bai faɗi alkunyarsa ba dan ya fi sanwa da alkunyar. Sai ce shi sunansa Abdullahi bin Thawb. Sai Sayyidina Umar ya fahimta ka san fasaha ta magabata, sai kalle shi ce don Allah gaya mun gaskiya ko kai ne shi, don Allah ka gaya mun. Sai ya murmushi sai ya ce ni ne. Sayyidina Umar ya rungume shi, fashe da kuka, ya dauke shi kashe wajen Sayyidina Abubakar, ya ce to ga bawan Allah mu na Yaman nan Allah ya kawo shi Madina. Ai kaga ba annabi bane, da wannan ya kubuta. Akwai wani magabaci shi ma Abul Hasan, shi ma irin wannan ya faru gaba gare shi akan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yawa yi gari za a halakar da shi saboda riko da gaskiya, aka ajiye zaki yayi kwana 3 bai ci ba bai sha ba. Kwana 3 yayi bai ci ba bai sha ba. Aka bashi, aka sa shi a cikin wani keji, zakin tsakaninsa da shi da Abul Hasan kawai dan kofa ne da za a ja daga sama ta budu. Aka shigo da Abul Hasan wurin, yana shigowa da alwala kawai sai ya kabbara ya fara sallah. Kawai sai aka je aka daga kofar zaki, kwanansa 3 baci ba sha, kawai sai to a guje sai ga mutum yana sallah. Yana zuwa jikin Abul Hasan, ashe shi a cikin sallah yana addu'a, yana hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan zaki da ya zo jikinsa yana lasan jikinsa haka da yawo yadda nake haka ya ta masa haka ya lallasa, ya gaji sai ya tafi abinsa. Wallahi bai cije shi ba, balle ya cinye shi. Kai a ce zaki kwana 3 bai ci abinci ba, kuma ya ga mutum kuma ya lashe jikinsa ya bar shi, ai kai ka san kariya ce ta Allah. Bayan ya gama sallah ya zauna ya yi addu'a, zaki iya ta yawo bai ci ba, ya gaji ya jira zaki bai ce ko sai tashi abinsa ya fita, yi wasu zaki sallama sai ya fita abinsa, sanda ma ya mar sallama. Shine talaka suka zo, ya Abul Hasan fi ma kunta tufakkir hina ma qaruba al-asad ilay, dan Allah me kake tunani lokacin da zakin nan ya zo jikinka, dan Allah yayi kake ji, yayi kake jin ranka? Sai ce wallahi ma kuntu ufakkir fi ma kuntum tufakkirun wa ma khiftu mimma minhu takhafun illa ana aqulu fi nafsi alu'abul asad jasad am tahir najis am tahir li alla yanqudu wudu'i wa ana muttasilin billah. Yace wallahi bana tuna abin da kuke tunawa, kuma bana tsoron abin da kuke tsoro. Ni lokacin da zakin yazo yake shafan jikina yake lasa da yawo, tunani nake cewa shin yawun zaki najasa ne ko ba najasa ba, don kada ya bata alwalata ina ganawa da Allah. Wallahi kawai abin da nake tuna kenan, shin yawun nan kan najasa ne ko ba na, shi fiqhu yake ta yi.
ya yi matsayin alwalata, shin alwala tana nan ko ba ta nan? Kai ka ji manyan mutane, wani aka saki warzi ka neme shi ka rasa. Amma dai ka ga za shi ka gudu halal ne. Mafhum? Tayyib, wannan iya daga cikin sirrorin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan misalai ne kaɗan. In na ce zan ci gaba da kawa ko darasin ba za mu yi a yau ba, wannan guda kaɗan ɗin sun isa. Allah ya sa mu wanye lafiya insha Allahu ta'ala. Amin wa na'am. Du'a man khafa zulma sultan, babi na 37 shine addu'a na wanda kuma yake jin tsoron zaluncin mai iko. Wannan babin kuma in kana jin tsoron zaluncin mai iko sai ka karanta. Kaga shi ana bayan addu'a da ake in kana jin tsoron abokin gaba ko in ka gamu da mai iko. Nan kuma in kana jin tsoron zaluncin mai iko, wanda yake da mulki kana tsoron kare zalunce ka, to ka rike addu'an nan kullum ka karanta, ba sai za ka gamu da shi ba. In kana cikin azkar kame da wannan addu'a mai muhimmanci, maybe akwai wani mai mulki da ya sa ka a gaba ko yake so ya ga bayanka ko yake son cutar da kai, to ka rike wannan addu'a. Guda biyu ne a babin, ko ka rika duka biyu ko ka rike ɗaya. Insha Allahu ta'ala matukar cutar da kai zai, wallahi ba zai iya ba. Ko me ya kulla Allah zai warware shi. Sunna ce ta Allah, duk abin da ya kulla maka ba shi lokaci za ka ga ya lalace, ya zama haba'an mansura. Yadda kawai kura in ana iska take watsewa, to haka za ka ga duk abin da ya kulla yake zama. Mafhum? Tayyib. Don haka addu'a ta 129 faqra. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم كل جار من فلان بن فلان وأحزابه من خلائق أن يفرض علي أحد منهم أو يطغى عز جاره وجل ثناؤه ولا إله إلا أنت اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم كل جار من فلان بن فلان وأحزابه من خلائقك أن يفرض علي أحد منهم أو يطغى عز جاره وجل ثناؤه ولا إله إلا أنت اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم كل جار من فلان بن فلان وأحزابه من خلائقك وأن يفرض علي أحد منهم أو يضغى عز جارك وجل ثناؤك ولا إله إلا أنت. wannan addu'a annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu ka karanta ta lokacin da ka ci karo da wani mai mulki da kake tsoron zaluncinsa, wanda kake tsoron zalunci sai ka karanta. Riwaya ne na Abdullahi ibn Mas'udin radiyallahu an. Hadithin iya cikin al-Adabul Mufrad na Imam al-Bukhari rahimahullah, a cikin Sahih Adabul Mufrad ta hakiki na Sheikh Muhammad Nasir ya tabbatar da hadithi ne mai kyawu, hadithi na 545. Sai ma'ananta shine Allahumma ya Allah rabbas samawati saba, mahalicin sammai guda bakwai, wa rabbal arshil azim, mahalicin al'arshi mai girma, kulli jaran min fulani bin fulan, Allah ka kasance mini jaran ai mu'inan,
ka zama makwabcina mai taimako na daga sharrin wane dan wane. A magana mafi inganci shine sai ka kira sunan wanda kake tsoro din. Mai mulki da zai cutar da kai sai ka ce kulli jaran min, sai ka kira sunansa da sunan babansa. Wa azabihi, da kuma 'yan group ɗinsa ko 'yan tim ɗinsa ko mabiyansa, min khala'ikik, daga cikin waɗanda suke halittunka Allah. Ina tsoron Allah ay ya faruda alayya ahadun minhum, da kada ɗaya daga cikinsu ya farma mini ko ya wuce gona da iri a kaina, aw ya tsiga ko kuma ya ɗagawa a kaina, shi ma nau'i ne na zalunci. Ko shi ɗin ko wanda suke tare da shi mukarrabansa masu cutarwa. Sai ka karanta, in ka kula za ka ga wannan addu'a tana kama da addu'ar annabi Musa da Harun lokacin da Allah ya ce idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. me suka ce? qala rabbana innana nakhafu an yafruta alaina aw an yatgha qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. wani sura kenan? Taha aya ta nawa? 43 da 4 da 5 da 6. Allah ya tsunduma ka aljanna. Zai haka ne 43 da 4 da 5 da 6 cikin suratu Taha. Allah ya ce wa Annabi Musa da Haruna, ku je wajen Fir'auna innahu taga, yayi dagawa, yayi zalunci a wace gona da iri. Sai ya ce faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa magana mai taushi. Fir'auna fa cewa shi Allah ne, ya ce in akwai wani Allah ni ne ogansa, don shi ya ce ma alimtu lakum min ilahin. Shi fa ya ce bai san akwai wani Allah ba sai shi, kuma yake cewa in ma akwai wani Allah to shi yaro na ne, ni boss dinsa ne. Shi yasa shi kafirci geji ne. In ka ji girman wani kafirci to wallahi mai karamin kafirci kan ce a'udhu billahi shi kansa abun ya fi karfin sa. Kai ka san taro a radu da ka kenan. Kai yanzu wani abu ko kudi aka baka zaka iya? Mutum ya kalli Allah ya ce ba wani Allah sai shi, in ma akwai to shi wancan Allah yaro na ne. Kuma ya harɗe ya zauna. Ai kai ka san a wurin ana yi ma dace ka gudu ka bar wurin. Amma duk da haka saboda hikima ta da'awa, Allah sai ya ce annabi Musa da Haruna, ku gaya masa magana mai daɗi, magana mai taushi. Wannan iya daga cikin sirrin da'awa. Duk mai da'awa da yake so a fahimce shi baya zagi ko cin mutunci ko baƙaƙen maganganu, balle ya zama makaryaci yana zuƙi ta maladan ya ɓata wasu a nuna cewa shi ne kadai na kwarai. Ba da'awa ta musulunci ba ne. Shi mai da'awa kamar likita ne, rarrashi yake yi. Waɗanda kake kiran sunan ba su gane gaskiyan ba, a saboda jahilci ko sare, wani zai maka ƙarya, wani zai ma kazafi, wani zai ma ɓatanci, wallahi wani zai sa har a kashe ka. Amma aikinka irin aikin likita ne. Ba za ka tsaya kana zagi, a zan yi kaza, a zan rama, ba aikin mai da'awa ba ne. Shi mai da'awa kamar wanda yake kama tsuntsu ya ɗana tarko ne, baya ɗaga hannu. So idan kana karantar da mutane addini, duk zagin da za a yi karka kula, ci gaba da karantarwa. Me ya haɗa mutumin da ya ɗana tarko kuma da ɗaga hannu yana faɗa? Ba aikinsa ba ne. Yadda likita yake a kai masa marar lafiyan nan mahaukaci, to fa aikin mai wa'azi ya fi ƙarfin likitan mahaukata. Saboda shi wancan hauka ne, mental hauka, wannan kuma fa spiritual hauka kake magancewa, haukar zuciya ta fi kowanne muni. Don haka aikin wa'azi ba aiki ne na mara haƙuri ba. Ka zama mai haƙuri, mai juriya, mai dauriya. Sai ka ba wa kasuwa muhimmanci kake aika sautu. Kada wai daga wani ya zage ka, ya zage ni, Allah ya isa, ai ƙarya yake mu, ai za mu rama. Ba aikin ka bane, ba ka da lokaci na wannan. Idan ya zage ka ko maka ƙarya ko maka shari, akwai inda a jikinka ya yanku, akwai inda ka rame. Tsanani shine zunuban kai rage maka. Duk abun da ya maka mai cutarwa, gobe kiyama zai tsaya gaba ga Allah ya maimaita. In kwa kana ga ya cutar da kai ne da wani abu ko ya nemi halaka ka, ai akwai kotu, kai shi kotu mana.
sai ka kai kara lokaci kaza a lokaci kaza daidai waje kaza wane ya shirya a cutar da ni amma ba a yi nasara ba, na kawo kara kotu ga shaidu ga shaidu ga shaidu. In ka je kotu 100 insha Allah za a samu wanda za a maka adalci. So ita aikin karantar da addini mu daina mai da shi yayi, a'a yau za mu ci mutuncin wani, ba aikin addini ba ne. Ba mutumin da ya taro a radu da ka kuma yake da original kafirci, wanda a kafircin yake da first class ma'a sharafil ula, babu kamar fir'auna. Amma duk da haka Allah bai ce a zage shi bai ce ku gaya masa magana mai laushi da taushi, saboda duk inda kake wa'azi lafazin da kake ake da shi daga wani ya ji ya gane cewa kiyayya ne ba zai fahimce ka ba. Kuma kai ka gwada da kanka, yau wani ya je ya kafa wa'azi ya zage ka, daga nan ka fara gaba da shi. To kai yayi waɗanda kake musu in baka da hakurin an maka, su da kake musu fayane ne. Shi wa'azi dan kana yi bai zama an baka laisin ɗin ka ci mutuncin kowa, ka zagi kowa, ka yi wa kowa kaza, ba dalili ba ne. Ko da fa kana wa'azin ba ka da yaƙinin fa kai ɗan aljanna ne, kawai lalume kake a haske. Babu wani mutumin da ya san a yanzu shi tabbas ɗan aljanna ne. Wani ya zo yana yi wa Khalifa Rashid nasiha, yana zaginsa sai ce dakata bawan Allah, ya ce duk fa imaninka baka kai annabi Musa da Haruna ba, ko ka kai? Ya ce ban kai ba. Ya ce to ni da kake wa'azi in kafurci ne ban kai Fir'auna ba? Ya ce eh. Ya ce amma duk da haka fa Allah da ya tura masu imani Musa da Haruna ga Fir'auna sai ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. An tura waɗanda suka fi ka imani wajen wanda ya fi shi kafurci, amma aka ce a yi magana mai taushi. Jama'a da kuke ga mu zo mu yi nasiha, mu yi muku murmushi, mu yi karatu, ba fa ba mu iya bakar magana ba ne. Wallahi idan da wai halal ne kuma haka ne, in muka buɗe caftan bakar magana da sharrin, wallahi da ƙaramin me ma in ya ga wajen gudu zai yi, amma wallahi ba za mu yi ba. Za mu iya haƙura da duk mutuncinmu don me, don addinin Allah ya ci gaba. Ba mun zo nan muna karantar da ku don ku ɗauka mu na ƙwarai ba ne, a'a don ku ɗauka addinin musulunci hanyar tsira ne, shine saƙonmu. To mun haƙura da mutuncinmu gaba ɗaya don addinin Allah ya nasara. Shi sa ba mutumin da ya kai wai don ina karatu wa in tamka masa, babu shi. In ka ji ko mun yi shiru ba wai ba abin faɗa ba ne. An shi sa mukan faɗa in kana da hujja zo gaba gare mu ka zauna. A nan sai ku gane fama rabi har tijaratuhu. Duk mutumin da ya san yana da hujja to sai zo ya tunkare mu, ba ma ɗagawa ko alfahari na ilimi. Ka zo gaba na kai yawwa, amma babu dalilin mu zo karantar da ne ko mu tsaya mu yi ta baku labari, a wane ya zagi wane ya ci mutuncin wane ya ce kaza, ni Allah ya isa, ni ban yadda ba, barin baku labarin kaza. Wajen wa'azi ba wajen labari bane, wajen karantar da mutane su san Allah ne, su bauta mar, ba wai mu su girmama mu bane. Ba shine manufar ba. Ba shine manufar ba. Shi aikin mai da'awa, ai da'awa ila sabili rabbika ne. Ila la ila nafsika fa ila sabili rabbika ne. Za ka yi kira zuwa ga Allah ne, ba zuwa ga kanka ba. In ka tsaya kira zuwa ga kanka sai ka bata musu lokacin banza, kuma kare kankan ba za ka karu ba, ba zai ka karu ba. So shi mai karantar da addini mai haƙuri ne, mai juriya ne, kuma yana yi kamar likitan mahaukata ne. Kana yi mahaukaci in ya zo ko dukanka zai, likitan zai zuciya. Idan mahaukaci ya zo ana treated, yadda ki mai jinya sai mai jinya ya kai duka, sun zama mahaukata duka biyu. To ai ba wanda zai treating wani. Ko likitan yara ƙanana, ka zo zaka yaro allura sai ya cije ka, sai ka kama hannunsa da ƙarfi ka ciza, kai ma ka zama yaro. Ba aikinka ba ne. Duk yadda za a saka maka da sharri a karantar da addini, ka tsaya akan addinin, kar ka tamka. Tarko ka nada kake so ka kama mutane su bi Allah, to kar ka daga kara tsuntsun zai gudu. Kawai damuwar ka tarkon da ke gaba gare ka. To mu rika zama masu haƙuri a karantar da addini. Yana tayar mun da hankali yadda ake mai da addini a yi ta musu, a yi ta zage-zage, a yi ta cin mutuncin juna. Ba haka addini yake ba. Wani lokaci ma kan zargi ba ma matsala ce diniya ba, sai a mai da wuri wajen cin mutuncin mutane. Ba addini haka yake ba. Addini shine ka karantar da mutane Allah, ka karantar da mutane addini su san Allah, su bauta ma. Shine abin da ka tara su, shine abin da na tara su.
so duk wanda zai tashi yayi wa'azi ya karantar ya zama ɗalibin ilimi, don Allah mu zama masu haƙuri, don Allah mu zama masu juriya, don Allah mu rika fifita kira zuwa ga addinin Allah, mu manta da maganan wai a'a wane ya zage ni, wane ya mun kaza. Ba aikin ka bane, addinin zaka sa a gaba, sai ka karantar, sai a fahimta. Muhallu shahid dai shine fir'auna ne ake wa'azi, aka ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha, a cikin suratul taha aya ta 44. su suka ce me? qala rabbana innana nakhafu an yafruta alaina aw an yadgha. wannan shine muhallu shahid. kaga anan an yafruta alayya ahadun minhum aw yadgha, kaga ya zama kaman iktibasi ne daga ayar. azza jaruk, duk wanda yake ya makwabci Allah to ya daukaka. man istajara Allah fa huwa hafizun, duk wanda ya makwabci Allah ya karu, an kare shi kuma ya daukaka. jalla sana'uk ai azuma sana'uk, sannan yabonka Allah ya daukaka. wala ilaha illa ant, babu abun bautawa da gaskiya sai kai Allah. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. addu'a ta 130, du'a'u man khafa zulmas sultan, ita ma addu'ar wanda ya ji tsoron zaluncin wani shugaba da ake ga yake zalunci. Allah ya kare mu duka. na'am, fakra. Allahu akbar, Allahu a'azzu min khalqihi jami'an, Allahu a'azzu mimma akhafu wa ahdharu, a'udhu billahi alladhi la ilaha illa hu, al-mumsiki as-samawati as-sab'a an yaqa'na 'ala al-ardi illa bi'idhnihi, min sharri 'abdika fulan wa junudihi wa atba'ihi wa ashya'ihi min al-jinni wal-ins. Allahumma kulli jaran min sharrihim jalla thana'uk wa 'azza jaruk wa tabaraka ismuk wa la ilaha ghayruk. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu a'azzu min khalqihi jami'an, Allahu a'azzu min khalqihi jami'an, Allahu a'azzu mimma akhafu wa ahdharu, Allahu a'azzu mimma akhafu wa ahdharu. a'udhu billahi alladhi la ilaha illa hu, أعوذ بالله الذي لا إله إلا هو الممسك السماوات السبع الممسك السماوات السبع أن يقعن على الأرض إلا بإذنه، أن يقعن على الأرض إلا بإذنه، من شر عبدك فلان من شر عبدك فلان وجنوده وأتباعه وأشياعه وجنوده وأتباعه وأشياعه من الجن والإنس، من الجن والإنس. اللهم كل جار من شرهم، اللهم كن لي جارا من شرهم جل ثناؤك جل ثناؤك وعز جارك وعز جارك وتبارك اسمك وتبارك اسمك ولا إله غيرك. ولا إله غيرك. wannan addu'a ita ma addu'a ne na man khafa zulmas sultan, wanda ya ji tsoron zaluncin wani shugaba wanda yake da iko, yake da authority a hannunsa. Riwaya ne na Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhu. Hadithin iya cikin al'adabul mufrad, in mun duba ta haƙiƙi na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, ya tabbatar da cewa hadithi ne shi ma mai kyawu, ya kawo shi a hadithi na 546. Na'am, cewa Allahu akbar, Allah mai girma, Allahu a'azzu min khalqihi jami'an,
Allah ya ɗaukaka akan dukkan halittunsa. Dukkan wani mutum a duniya halittar Allah ne, to Allah ta'ala ya ɗaukaka akan halittunsa. Allahu a'azzu mimma akhafu wa ahdhar. Allah ya ɗaukaka akan dukkan abin da nake jin tsoro ko nake neman izina da kariya daga gare shi. A'udhu billahi alladhi la ilaha illa hu. Ina neman tsarin Allah wanda babu wani abin bautawa da gaskiya sai ya ce al-mumsik as-samawati saba, shine wanda yake rike da sammai guda bakwai, ay yaqana alal ardi illa bi izni. Babu abun da ya hana sammai bakwai su fado kan ƙasa sai dalilin Allah ya rike su, kuma da ya rike su babu wata gwafa da ya saka ko tsarnu da ya sa ko wani fila da ya sa. Duk yawonka a duniya ba inda za ka ga saman nan wai wata sanda ta rike ta ko wani karfe ya rike. Haka Allah ya yi ta, ya ce ta tsaya a wurin. Kuma in ka isa ka je ka yi rumfa a gidanka kar komai ya rike ta tsaya. Wani abu sai Allah. Allahu akbar. Ya Allah, min sharri abdika fulan, ina neman tsarinka daga sharrin bawanka fulan. Wajen fulan din nan sai a saka sunan wanda ake neman tsarin Allah daga gare shi. Kana iya ce fulan wa fulan wa fulan in sama da mutum ɗaya ne. Kana iya jera sunaye. Wa junudihi, da kuma sojojinsa ko jami'an tsaronsa. Wa atba'ihi, da kuma mabiyansa, wato ko 'yan bangansa kenan ko? Wa ashiya'ihi, da kuma 'yan ƙungiyoyinsa. Minal jinni, na aljanu wal insi, da mutane. Saboda me? Saboda wasu suna aiki da aljanu don su cutar. Yanzu kamar annabi Sulaiman da annabi Dawud, ai Allah ya ba su iko akan wannan. Wa waritha Sulaimanu Dawuda wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay. Wala ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay. Me? Inna hadha la huwa al-fadl al-mubin. Wa hushira li Sulaimana junuduhu min al-jinni wal-insi wat-tayri fahum hatta idha ataw ala wadi an-naml qalat namlatu ya ayyuha an-naml udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun fatabassama dhahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Ka dauka suratul naml tun daga aya ta 16, 17, 18 har ma 19. Kaga annabawa ne da suke a cikin mabiyansu har akwai aljanu. Kuma wannan ke kara tabbatar da mu fa'idan ilimi a wurin mulki, ilimin addini da kuma imani. Shi annabi Sulaiman tururuwa sai ta je yana zuwa, yana tafiya sai ta ce wa sauran turuwa udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yashurun. Kada Sulaiman da sojojinsa su tattaka ku su kashe ku ba su sani ba, a rashin sani. A lokacin kasan inda mulki ne na duniya ba ilimi ba imani, da Sulaiman sai ya juya sai ya ce ai kaga bala'in ya kai tururuwa ma ta san mu yan bala'i ne. Ai haka dai, in ba imani zai ce kai ai an san mu danja ne. Amma shi da ya je fatabassama dhahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda. Sai yayi murmushi saboda jin dadin magananta, murmushi sai ya fashe da murmushi. Fatabassama dhahikan min qawliha wa qala sai ya ce rabbi awzi'ni, ka kara mu an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, dan na gode wa ni'imar da kai a kaina da iyayena. To kaga shine amfanin ilimi da imani. Ka'ida sai ya karantar da tawabi'u, amma in babu wannan to shikenan zai ce kaga tururuwa ba ma mutum ba, tururuwa ma ta san bala'in mu. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan. Sai kuma ya kara girman kai. Allahumma kulli jaran min sharrihim. Allah ta'ala ka kasance min hafizan min sharrihim, shine jaran anan. Allah ka zama mai kariya daga sharrinsu. Jalla sana'uk, yabonka ya ɗaukaka, ai azuma sana'uk ya Allah. Wa azza jaruka, ai madista jaraka faƙad kana me
faqad kana aziman. Duk wanda ya makwabce ka ko ya samu kariyarka Allah to ya ɗaukaka. Wa tabarakasmuka, kuma alkhairanka sun yi yawa Allah. Wala ilaha ghairuka, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai ya Allah. Yayi muke da lokaci? Na'am? Saura minti 8? Minti 2? To inda 2 ne sai mu tsaya a nan ko? Inda ya kai 8 sai mu yi babin gaba, amma in minti 2 ne sai mu dakata a nan. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Muna roƙon Allah ta'ala ya albarkaci zuriyarmu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. اللهم ول علينا أمورنا خيارنا ولا تول علينا أمورنا شرارنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا وإخواننا وذريتنا. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا وإخواننا وذريتنا. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا وإخواننا وذريتنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. muna roƙon Allah ya ƙara mana aminci a Najeriya. Allah ya ƙara wa ƙasar mu albarka. Allah ya ƙara wa ƙasar mu kwanciyar hankali. Allah ya ƙara wa Najeriya zaman lafiya. Muna roƙon Allah ya ƙara wa Najeriya albarka. Allah ya ƙara wa Najeriya alheri. Kunci rayuwa da 'yan uwa ake ciki a ƙasar nan Allah ya sawwaka. Duk wanda rayuwa ta kuntata gare shi Allah ya sawwaka masa. Wanda abun da zai ciya ga gare shi Allah ta'ala ya bashi halal. Wanda rayuwa ta masa kuncin wajen zama Allah ya bashi inda zai zauna. Wanda rayuwa ta kuntata gare shi dan jinya Allah ya bashi lafiya. Wanda rayuwa ta kuntata gare shi dan magani Allah ya bashi halin saya. Wanda rayuwa ta kuntata gare shi dan kudin makarantar yara Allah ya sawwake masa. Wanda rayuwa ta kuntata gare shi akan kowane abu saboda kuncin rayuwa da ake ciki a Najeriya, Allah ta'ala ya sawwaka wa duk wani dan kasa. Allah ta'ala ya kawo mana dauki. Allah ya tallafa mana. Allah ya tallafa mana. Muna roƙonsa da mafi girman sunayensa na alhayyu alqayyum. Allah ya tallafa mana. Wanda suke hannu an yi garkuwa da su Allah ya kubutar da su. Waɗanda suka yi garkuwa da su Allah ya kubutar da su. Wanda suke cikin halin rashin aminci Allah ya amintar da su. Wanda suke cikin damuwa Allah ya cire su a damuwa. Wanda suke cikin kunci Allah ya yalwata musu. Allah ta'ala ya biya mana bukatunmu na alkhairi, wanda muka roƙa da wanda ba mu roƙa ba, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa zuriyarmu albarka. Allah ya albarkaci zuriyarmu. Allah ya albarkaci zuriyarmu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله تعالى أعلم.